babban haƙƙi shine tauhidi ifradullahi tabaraka wa ta'ala bil ibadati tabbatar da kadai ta Allah shi kadai da ibada da bauta sannan umurni na biyu sai Allah ya ce to kuma kada ku shirka gare shi daga nan sai Allah ya ci gaba yana cewa wabilwalidaini ihsana bayan da Allah ya bada umurni gare mu mu tabbatar da ibada tauhidi gare shi shi kadai kada mu shirka gare to abinda ya bijiru ya gwama da haƙƙi ne daga cikin haƙoƙi sai Allah ya ce wabilwalidaini ihsana kuma iyaye biyu mahaifa biyu uwa da uba su biyu a kyautata musu a yi musu da'a a yi musu biyayya a yi musu alkhairi domin a nuna mana irin yadda Allah ya nuna kadarin uwa mace bisa ga kadarin uba namiji ya tabbata a cikin sahihul bukhari da muslim cewa wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya manzon Allah wane ne mafi haƙƙi a kaina daga cikin mutane sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ummuka uwarka ya saki tambaya ga manzon Allah cewa wane ne mafi haƙƙi a kaina daga cikin mutane manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya saki juyawa da mayar masa da magana cewa uwarka ai ummuka ya saki tambaye manzon Allah wane ne mafi haƙƙi a kaina daga cikin al'umma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya saki masa rabi da cewa ummuka uwarka bi ma'ana mahaifiyarka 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 wadda ta haifi ka wadda ta haifi ka wadda ta buyi ka wadda ta jayar da kai wadda ta rene ka ta baka tarbiyya mahaifiyarka har sau uku annabi rahama yana gaya mai wannan mai tambaya ya ci gaba tambaya karo na wanda ya ce sannan saiwa sai manzon Allah ya ce abuka babanka ka ganan haƙƙi na uwa mace sai da an karanta sau uku amma haƙƙi na uba ya zo sau ɗaya amma yau in mun lura abin da ke yawo cikin al'ummarmu mai yawan ƴaƴa da anannu sun yi tozata haƙoƙin uwaye mata sun yi walakanta haƙoƙin uwaye mata sun yi rashin alheri da rashin jinƙai zuwa ga iyayensu mata kuma waɗanga miyagun ɗiyan akwai mani'imta ciki akwai mawadata ciki har da waɗansu waɗannan malamai akwai waɗanda ba su ba da haƙoƙin uwaye yadda shari'a ta ce da yawa wanda Allah ya ɗauko shi ya samu manyan muƙamai yana birane amma uwaye ne mata suna can cikin dazuzzuka ƙauyuka zaune cikin yunwa da talauci da wahala da rashin jin daɗi da kayan jin daɗi da yawa waɗanda yake Allah ya ba su arzuka ta hanyar sana'o'i da kasuwanci sun samu ni'imomi sun shige manyan birane amma sun bar uwayensu cikin yunwa da talauci da ƙazamta da rashin wadata duk irin waɗannan gaba ɗaya Ubangiji ta'ala na nunawar tilas ne mu kiyaye haƙƙoƙin iyaye musamman uwaye mata.